alfahari na shirya mai suna kimin lamuni a soyayya. Da kai zanai alfahari na shirya mai suna kai min lamuni a soyayya. Komai na ni na jingine na biki karatun so koyar da ni. Dukan kaina har zuciya na baki ki damke karkiya da ni. Akan san ki dukan tsanani zan jure zamar sokin shayar da ni. Idan ba ke to babu ni na gane ki ce kika zamo mun rabo a soyayya. Kai ka zama ni na zama kai soyayya kalaman so mun rarraba. Gabar komai ni takati mai sona rike ragama ta ta gaba. Komai tsanani komai wuya muna tare a so san ba zan bar ka ba. Zama kamar hanta da jini ba za ya raba gaman aure in dai da kai na shirya. Ranar zan murna na yi rawa na yi juyi karamci don halinki ne. Dukan soyayya zan miki na shirya kalaman so zan zayyane. Zama zami san ba fishi sai murna dukan matsala mun jingine. Ranar aure na ni da ke zan shirya na sa babbar riga na zo ba kunya. Ba mai sanya ni da barka a raina ba tamkarka. Ka ce min yar autarka kulawa duk zan baka. Komai na ya zama naka dukan kaina na baka mai sona la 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 la. Mai sona ne ha. Bikin sanya na ji daɗi cikin raina ki daure ki zaman mayafi. Jiki da jini sai da hutu ya shaida garwashi na wuta da zafi. Bishi san bai kyau da mu ba sai murna gani na dai haka yafi. Cikin rai kauna mun da su ta huda a tarihin so baya mu soyayya. Dake zana alfahari na shirya Mai suna kai